babu ruwana, babu ruwana, babu abin da shi mai. Injiniya mama, ai tuta. Wallahi kariyana. Duk ta hausa in ba ina je ko kai, ina ta doka kasa. Akanni, ina bil din. Akanni, a yanki wuta. Saboda ni, ba yanki wuta. Saboda ni za a yanki wuta. Saboda ni, an ga wani nika. Ina bil din. Dan kana baki cikin yanki wuta kai za a bani. Ina saboda ni. Akanni, har mun kunu. Saboda ni za a zo a yanki wuta. Allah ta kashe. Sai ta kashi. Ta kashi. Kuma cikin gida. Kuma cikin gida. Kuma cikin gida. Ka zo, ya hakuri. Ya hakuri, ka san mata. Sai. Sai da lallami. Yan nika ta tsare hudu an haka mata, ka san mata da kwadai. Bil ko? Ina bil. Don Allah ka yi hakuri ta ci kwallafa. Ko me ina bil ne yake? Mu ba faɗa muka yi ba. 800 na saba bai. Ba kuɗi ba bil. Mu ne bil muka so. Sai dubu kuɗin zan ba ku yanzu. Bil muka so na nefa ba kuɗin ka muka so ba. Bil. Bil na nefa shi muka so ba kuɗin ka muka so ba. Ina mai gidanku? Ga mai gidanmu. Ga mai gidanmu na. Haɗa ni da shi. To mu tai. Ya aiki. Ya hakuri da mu. To alhamdulillah. Kwana biyu ba a zagaye ba. Ah to ai shi ne muka so. An ka samu matsala. Iyali na ta samu matsala da ma'aikacin ku. Kasan ni kalan zira ku sanin hali amma a rambe ku akwai hitina zan ba ku 2000 ku tahiya ku wani wata in Allah ya kai ku zo in an Allah so sai mu gyara in 2000 ne mina haka ni haka ne 2000 2000 na wata a sa ma da ka biya kudin wutarka na bil ko ka a kai Allah magana bil ran ka dade aje kai an saba an saba muna ma sun tawo kai abin da muka 800,015 ka gama to bari in tabbatar da kai mallan kana to mu ba shi aikin mu ba to littahi kuma mu wanga kamfani da hagani muna mun tona mana aiki mu domin mu tsarkake business ma'ana kasuwanci tsakanin customer da kamfani Kaduna Electric eh sunan mu QSK eh QSK kafku eh kuma mu ba niyan mu kai wasu haji ba ko aka mana haji eh ba mu da niyan cin zarafin kowa kwarai amma ina mai tabbatar muka gaskiya in babu bai zamu yanke wutarka sannan kai an dade ana cutarka dan mu an ga kuɗi in ka ba mu sabanin ka biya kuɗi a sama ga bil to idan ka ba mu kuɗin muka sa a jihun mu to kaga mun cici kamfani kuma assalamu alaikum to kai kuma salam assalamu alaikum kalazir ka ko mai da hitan na ka da bala'i assalamu alaikum amin wa alaikum ka waya ya wure mallan modi eh ina cin ka ina fa na kamar yadda an ka saba na mara 800 na kai 2000 ya kai yana son shi ne wani ala ye su kan wannan chatko xk kalta da kalta bari rawa ta hannu sai ga kana cike rigima wannan kamfani na chatko Kaduna Electronics sun yi sauki sun buda OS OS inda aka taya a biya kuɗi ba sai an tashi an taya can babban kamfanin su ba can headquarter za ka zo sauƙaƙe don kyautata mu abokan hulɗa ni ka gane ni ba sai an taho gida na ba ni ka zuwa in kai kuɗi yaushe marabi na da su taho gida na ba su taho don kuɗi ne ka kai in biya ka hin su taho ka ci abin da kai ga maka haka ya kamata ka zan kai kana da bil nan to dubu tare nan ka bai ina suke haka ba ban ma ka bil ɗinka ba su ka baba bari in gwada ma wani abu in ƙara ma bayani ne wanda za ka ƙara ga bil ɗina to kaga yanzu wanga bil ɗinka yanzu in ka bada kuɗi kaga energy charge ɗinka ka gani ka ma'ana current charge eh kuɗin da nake eh kuɗin da kaka ci ga wata eh 1582 da kwabo 20 ka ja so nake ci to nake wanga wata amma inda lalura take matsala yanzu kuɗin da kaka ba su a cin hanci ba kuɗin nan ba sama haksu aka ga bil ba su ma'aikata waɗanda a gurɓata cin ma'aikata su ka sa a cikin aljihu makin ka biya a sa ma ga bil kai ka karu kamfani shi saboda in ka biya charge ka zai rage kamfani zai ga kuɗi ka dauki kuɗi ka rungule ka ba ma'aikaci kaga ya cuci kamfani kuma ya cuci ka sibirin Allah sanadiyar haka nan bashin da tarihi 1550 shi aka wa gudu kalanzir kaga abin da ne kai ma gudu ne in wani wanga to yanzu dan nefa ko kuma in ce kamfanin katko s QSK wace hanya zan bi in biya waɗanda kuɗi mu zauna lahiya ni da ku sannan kuma wani abu abinda zaka bi yanzu ka biya waɗanda kuɗi yanzu 1582 ko 20 saboda wanga bashi ka ba su za ka saka cewa ka sa 2000 ka dan kara mai a kokari tunda kai yanzu matsayin ka na talaka akwai gida na ka sai so ai na ga ku bashi ka alama sai ka biya 2000 ka je ka dinga yanzu ko wanga wata ka sa 2000 wani wata haka ko 2000 ka sa hankali wanga bashin naka sai rage to za a ci mu bil ɗinka ya fresh to ana babu komai ga daki da kai ma ka dani ina ji ana roƙo alfarma bari ya zan ka biyan 2500 sai mai kaki to raka da ruda haka nan dai haka ne mu ya ba mu hadin kai kuma ya baka Kaduna Electric to haka za a an gaba ai kusan gida 12 ne ka ba da ne ka ba wata to yanzu kaga lupin ka to yanzu in ba ani abu duban ga biyu haka sai ga wata kai riba ma haka ce ka zama kamfani ina cin 7-8 duk wata suna hada ne so wasu abubuwa kuka jawo su rigimo kuna ganin ne mutane amma kuna saurara ka jaran ka ya biya 2000 to ka gani to ka biya 2000 daya ka daya ka a gaskiya ta ne fa daya ka ne ce to abin da ka so da kai yanzu gaskiya kai kokari ka je office an gama muna nan muna aiki ina kake ina cin ka dan yau kowa sai ya cire wutar gida ne haka ka kowa ya musamman maman iyabo haka kamata in Allah ya so ya yarda zan bi wagga doka kuma ni dokta kalanzir ina kira ga duk talaka dan uwana shi ban mika kuɗi ga hannu da ka kyauta kuma ina jinjina ga kamfanin Katko wato QSK da suka zo da wannan tsarin don hada hulɗanya wuta Kaduna da jama'a
cikin sauki da rahusa su gyara dangantaka tsakanin su don Allah fahimta wallahi da mu baka muna hari don Allah da haka muka ganin ku kamar baki mace don Allah ku baka muna hari ku fahimce mu babu komai don Allah kai kokari gobe zamu dawo a bani jibi zan a a jibi yayi wa gobe dai dan muna cikin shegama mun so mu da amma gobe zamu dawo in baka zamu yanki to an gama an gama an gama nagode nagode jama'a na baka laiha la ilaha illa allah ashhadu abana nazo ba nazo ba gaban sa company Kaduna Electronic da ku ka dauko wanga aiki kun ka ba company Ketco QSK Allah kai muku jagora Allah ka sa muku hannu kuma talakawa ku lura ku kula QSK Ketco suna kira ga kowa ya doka yaje office ya biya kuɗi wannan sako ne daga kamfanin QSK Ketco tare da hadin gwiwar Kaduna Electronic a ƙarƙashin jagorancin MD Engineer Al-Mustafa Muhammad Kofar Marke.